Ƙungiyar malaman makarantun Secondary School reshen jihar Kano ta ci alwashin fito da tsare-tsare da za su inganta harkokin koyo da koyarwa tare da bunƙasa ƙungiyar. Shugaban ƙungiyar na jihar Comrade Abdu Usman Yalo shine ya bayyana haka yayin da ya sanar da hakan yayin da yake jawabi wajen taron shugabannin ƙungiyar da sakataronsu na ƙananan hukumi 44 da ke gudanar da su taro a faɗin kwalejin wanda a gudana a kwalejin da ke nan jihar Kano wato KTC. Comrade Abdu Usman Yalo wanda ya ce shirin da tsare-tsaren da aka yi masa da ƙabi da makon malaman makaranta da ranar malamai irin sai na farko da aka taɓa shiryawa a jihar Kano, wanda ya ce wannan zai tallafa kuma taimaka gaya wajen wayar da kan malamai da ƙarfafa musu gwiwa domin gudanar da aikinsu kamar yadda ya faɗa kamata a farfaɗo da ilimi. Bisa always muna tawassali kyawawan ayyukan da ita wannan ƙungiya mai albarka take yi a kowane lokaci a duk lokacin da ya samu iya bakin ƙoƙarinmu wajen taimakawa samun nasara na mai girma gwamna akan harkar ilimi da ya sa a gaba. Kowa ya sani babu abin da ASUS ta sa a gaba illa a ga nasarar ilimi a jihar Kano, sannan kuma da taimaka 'yan uwanmu malamai ta fannoni daban-daban. Comrade Abdu Usman Yalo wanda ya lissafa irin rawa da nasarori da kungiyar ta samu wajen rabanya kokarin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda kungiyar ta karrama shi duba da irin aikace-aikace da gwamnatin mai ci yanzu ta aiwatar da nufin inganta harkokin koyi da koyarwa a jihar nan. Kusa yanzu haka ƙananan hukuma suke kowa yana bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ilimi a yankinsa da malamai a yankinsa sun samu nutsuwa. Ko ta harkar promotion da muke kaiwa ake ta sawa da mu da muke state da ku da kuke ƙananan hukumomi, haka abin yake ta tafiya. Ta harkar taimakawa makarantu da kayayyakin aiki, record ne, chalk ne, textbook ne, abin sallah ne, duka za ga wasu daga cikin mambobin kungiyar da suka yi jawabi a wajen taron yabawa shugaban kungiyar suka yi bisa irin jajircewarsa wajen ciyar da kungiyar gaba, musamman shirin bikin ranar malamai ta duniya da aka yi da kuma karama mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa irin gudunmawar da yake bayarwa wajen tallafawa ilimi. Nuruddin Sani Sheka dauke da rahoto.